Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu ta kasancewa a cikin sabon bidiyon nan. To kamar shi gani a saman title din bidiyon mu, so yau bidiyon mu yana da matukar muhimmanci ka tsaya kalli bidiyon ga tun daga farko har ƙarshe. So yau abin da zan nuna mana ta yadda zaka rage mai YouTube ɗinka shan data. So za ga misali idan kana da mega kaɗan da bata da yawa, daga zaran kana son kallo wani film a saman YouTube, so kai tsaye za ga an sha ma data da yawa. To yau bidiyon zan nuna muku ta yadda zaka rage wannan shan data. So kai tsaye me zaka yi da farko, misali idan ka zo ka shiga cikin YouTube ɗinka kamar haka gashi nan kuna gani, so yanzu gashi nan kamar gani na shiga cikin YouTube ɗin na, to sai ku dan jira YouTube ɗinka ya buɗe. Ya danganta idan kana amfani da network mai ƙarfi, kai tsaye YouTube ɗinka za ta buɗe ma. To kamar ku gani wannan shine ya buɗe muku, kai tsaye bari mu zo misali mu shiga ko ma dai wace irin bidiyo ce. Farko kafin mu je ina so idan kai sabo ne ka je ka danna mu alama subscribe a saman channel ɗinmu. Idan kana da kirki sai ka taba mana ƙararrawa. Gashi nan kamar ku gani idan channel ɗinmu ta buɗe ma kamar haka, sai ka taba mana alamar subscribe kamar hanga. Bayan ka taba subscribe za ga alamar ƙararrawa, sai ka taba ƙararrawa, sai ka da amana ta saman. Haka shikenan kai tsaye ka taba mana alamar subscribe. To yanzu kamar ku gani kai tsaye mu fara kallon kowace irin bidiyo ce ma. Gashi ne yanzu na kamar misali zamu kalli wannan bidiyon ga ta nan ta sanda kanmu za mu kama shi. Bari mu to kamar ku gani sanda ga ta nan zamu kallon ta. To ta yaya za a rage mu wannan bidiyon ka ta sha mana data da yawa? Kai tsaye sai ka zo sai ka taba kan wani dan wuri gashi nan da ke da alamar setting, sai ka taba shi kamar haka. So bayan ka taba alamar setting, so kai tsaye nan wani za ka ga wannan zabin na farko da ke da alamar setting, sai ka taba kamar haka. So bayan ka taba gashi nan zai bude ma wannan fuskar, sai ka zo sai ka taba wannan zabin. Bayan ka taba wannan sabon, so wani bikarin sa zaka same shi ma akan inda ke da kai wannan satsan band din, ga inda ke da kai katsan katarven, ga inda ke da turwasan swasan desan karant san karant kat. To idan ka ganshi a saman wannan satsan band din, to zai sha ma data yadda ba ka tsammani. Karshen da ma baka yi da kallon film din ba, idan mai ga ta ce kai tsaye za ta kare. To abu na farko zaka zabi ko ka zabi wannan inda ke da kai turwasan swasan, su zai sha data amma shi ma ba kamar irin nan can ba. Ko kuma ka zabi matsakaici, ka zabi wannan dai san karanta zaka kallon ka normal. Idan kuma kana son ka zabi wannan san karanta ka din, za ka kalle shi ba za a sha ma data ba, amma to bidiyon zai fito ma da shi. To ni yanzu misali bari zabi da ke da wannan dai san karanta, sai in taba shi kamar haka. So bayan na taba shi kamar haka, zan kalli bidiyo na normal ba tare da an sha mini data da yawa ba sosai. Sannan kuma idan kuka bi mu a cikin wannan bidiyon, zan nuna muku bidiyo masu muhimmanci a zuwa gaba ta yadda zaka rage shan data a Facebook, ta yadda zaka rage shan data a Instagram, ta yadda zaka uwa uba TikTok. Ni akasarin mu yanzu jama'a suna TikTok ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke sha mana data yadda ya kamata. To shi ma za mu yi bidiyo akan yadda za a rage shan data. Sannan masu kallon bidiyon mu a saman Facebook, ina faɗa muku, so yanzu za mu dinga ɗora guntayen bidiyon mu a saman Facebook. Idan kuna son dogayen su, sai ku zo saman YouTube ku yi searching din da mu da ku TV, ku yi subscribe domin ku dinga samun dogayen bidiyoyi. Nagode.